wannan waka da kuka ganta yanzu gashi na rawa wallahi an sa gasa na ɗaya ya samu naira 30,000 ina 20,000 ina uku 10,000 na hudu zuwa na kan 11 5,500 ina mata ina maza garzaya wannan akawun a TikTok na tawagar Madugu je ku wannan talent za a rufe ranar 28. wannan sako ne daga mawakan gidan Dr. Babba Butsi 1 to 10 da kyauta da dama hagu wata sani ranka ta kafkano ba wanda ya raba kayan abinci har yanzu wasu gidajen daga Buci zuwa Kano abincinsu bai kare ba tun na azumi da Babba Butsi ya basu mawakan gidansa da suka sa hannun gasar ina ɗaya daga cikin alƙalan da za su shari'ar nan ta tantance wanda ya ci wallahi sai na bashi kawai ga kudin nan gasu ne shan ruwa buta kula ba ma kunyar rawa ko gidan surukan mu